ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. sai Allah ya gyara. Shi yasa muka ba da shawara cewa maganan Quranic Festival ko Quranic ya sunan da aka canza convention ko ma dai menene da za a yi, ni a shawara na kamar yadda na faɗa, al'umma ba ta da hankali za su ce bai kamata ba, a'a sunna kaza, a'a tunda an ce alƙur'ani ko ba mu san niyyar waɗanda suka ƙirƙiro da wannan da niyyar masu yi ba, Allah ya baro kansa sanin niyya. To amma al'umma ta yi amfani da wannan damar na taruwa a biya alƙur'ani, ba abin da ya kai alƙur'ani. wa nunazzilu min alƙur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Shikenan in suka ce a zo a alƙur'ani convention mutum 30,000 sai ku zo, ku taru a stadium a karanta alƙur'anin, ku yi tawassuli cewa albarkacin wannan karatun alƙur'anin da ake yi duk wanda matsala ne a ƙasar nan Allah ya magane shi. Shikenan magana ta ƙare. Ko an baka 20,000 ko ba a baka 20,000 ba, ka taimaki ƙasarka. Kar ma ka jira sai an baka in kana da ikon zuwa, kama biya naka kuɗin mota daga inda kake ka zo. An fahimta? Saboda haka tun da dai wannan deal ɗin ya riga ya zama deal, kuma da alama waɗanda suka shirya wannan deal ɗin ya nuna, baka isa ka hana ba. In duk ƙasar nan za su haɗu su ce ba za a yi Qur'anic convention, wallahi ba su isa ba. Saboda wanda suka tsara wannan abin sun fi su ƙarfi, sun fi su wayo, sun fi su dabara, sun fi su son duniya. Ko sun riga sun gama deal ɗin ya riga ya nuna. Ka san ko abin yana ba sai ci ba? Abu zai nuna ne kuma ka dawo da shi baya ka ce koma ɗanye. To wanda suka shirya deal ɗin nan ya nuna a wurinsu. Maganan ka ce kar a yi ko maganan ka ce bai dace ba duk ta wuce, an wuce wurin yanzu. Yanzu kawai ana wurin ya za a canja abin inda zai amfani al'umma. Su karɓa kuɗin, ku kuma talakawa da alarammomi da raunana da mutane ku yi ta wasu wannan ku ce duk wanda matsala ne a ƙasar nan Allah ya kaure shi. Ku yi da kyakkyawan niyya ku gani abin da zai faru. Allah ya sauƙaƙa mana. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين. وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.